ಆಗಲಿ ಹೇಳಿಯಾ Alhamdulillah. Ina so nuna ma wannan mashi ka ganki dai wannan shine mashin maza. Kaga kowa dai ya kalle shi. Mashi ne wanda yake da siffar maciji. Mu komi namu zamu iya mai da shi ya zama duk abin da zai zama. Kowa dai ya ga dai mashi wannan dai mashi. To zamu nuna muku. Ina yan kana. Ba ta na wajenka? Wazin ido ya kalli mashi ne wannan kuma gani wani ya san wuta dai ba ta ta gaske shigar bultu kai ko ai bultu baya shan ruwa sai nama wannan shine bultu shine abin da yake kira bultu a maharba muna iya tuya shi ya zama kowanne yanzu dai haka gashi baya motsi dan haka dama zai iya motsi har ya kuka kaji in wasan maharban haka aka maharban sun haɗu kamar yanda mashin nan ba komai a jikin sa ruwa haka fesa mar kuma ruwan ya haɗu da wuta kuma wutar ta yi aiki haka wannan zamu sa iya ƙara kowa ya ji mu baka hannunka yi motsi da yanda ma ka gudu sannan kuma ba kowa ya dora ya aka ba a maharban ba wani in ya dauka Allah nan nan bai isa bace ba to wannan shine bultu karka ji ana ce ai bultu yayi masa ko labin bultu yayi masa ai ko mai yaudari ne kamar bultu yake to wannan shine bultu yaudarar kuma ba bultu ne mai yaudarar ba mu ne muke yaudara da kan bultu ni yaudari na ma zo har kusa da mu ko ba muna ce mu kashe ta ba tare da mun tafi neman ta ba ita za ta zo ta same mu da haka kadan daga cikin aikin mu na maharba kenan wannan duk dagun da bultin yake ne ko gunda za a yi war bultin ne zamu dora shi kaman kai 30 20 mu dai sai mu rawa da shi kuma mu nuna muku duk irin abubuwan da na ga muku zai faru ku tabbatar da ya faru bangaren harbi kenan saboda haka wanda bai san bultu ba ga bultu kuma wanda bai san harkar harbi ba mu dai ga mu ne maharban mu ne kuma saboda haka jama'a assalamu alaikum lafiya muna mun nuna muku kadan daga cikin al'adun mu na gargajiya ko a wanzance ko a harkar maganin gargajiya ko a harkar harbi duk wanda yake da wata bukata ta sa ko yake da sanya gamu ko yake da taro da mu ko yake son mu ziyarce shi ko ya ziyarce mu to ko ba abu da take mun ba da lambar waya mun ba da address din yanda za a same mu saboda haka kowa namu ne ba mu da bare ba kowa namu ne kuma ba mu da abokin gaba ko wa dan uwa ne Allah dai ya buɗa mana Allah ya ƙara mana san annabi Allah ya buɗa mana kofofin cin abincin mu Allah ya dauka ka wannan sana'a ta mu Allah kuma ya ƙara buɗe wannan gado na mu mu ma yanda muka ga da ayyan mu su gaje mu wasu ma wanda ba gadan su bane su sha'awa su zo mu muna tare da su ba mu nuna musu insha Allah saboda duk wanda ya baka maciyar abinci ya baka abinci kuma ba isa biyan ka ba Allah ne zai biya ka saboda haka Allah ya sa mu dace Allah ya buɗa mana Allah ya ƙara mana san annabi Allah ya raba mu da duniya lafiya yanda muka rabu da iyayen mu lafiya kowa Allah ya raba da iyayen sa lafiya Allah ya sa mu dace alhamdulillah alhamdulillah